Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki. A jiya na dawo gida a gajiye. Sai na gaya wa matata cewa zan canza tufafina. Na kwanta na huta kafin ta gama abinci. Haka na je ina canza kayana sannan na kwanta akan gado. Na rufe idanuna. Ban buɗe idanuwa na ba har sai da aka kira sallar la'asar. Sai na tashi na fito daga ɗaki. Na doshi inda matata take dafa min abinci. Ina ƙarasawa gurin sai na ga matata tana jera abinci akan tebur. Sai na zauna akan tebur sannan na tambaye ta, me kika dafa min ne? Rabin zuciyata. Kawai sai na ga ta yi shiru. Sannan na ƙara tambayar ta, me kike dafa min ne? Rabin zuciyata. Amma sai ta yi shiru bata ce min komai ba. Sai na ƙara tambayar ta karo na uku, me kike dafa min ne? Amma sai na ga ta yi shiru bata ce min komai ba. Sai raina ya ɓaci, amma sai na tuna cewa yau shekaranmu 20 muna rayuwa a tare, amma ban taɓa kiranta ta ƙi amsa min ba. Sai na waiwaya inda ɗana yake zaune. Sai na ce masa ya je firij ya kawo min ruwa a kofi. Amma sai na ga shi ma ya yi shiru ya ƙyale ni. Sai abin ya bani mamaki. Sai na tashi da niyyar fita daga ɗakin girkin. Kawai sai na ji matata ta gaya wa ɗana cewa ya je ɗaki ya taso babansa daga bacci. Sai na ji hankalina ya tashi. Haka ɗana ya je ɗakina don ya tashe ni daga bacci. Sai na ɗaga muryata na ce masa gani a nan. Amma ko waiwayowa bai yi ba. Haka ya doshi ɗakina a guje don ya taso ni. Bayan kamar minti ɗaya sai ya dawo a firgice. Yana kiran momi abba, momi abba. Sai momin nashi ta tambaye shi, tana cewa me ya faru? Baka taso shi bane? Sai ya ce nayi amma ya ki tashi. Sai matata ta tafi ɗakina da sauri. Ɗana ya bi ta a baya. Sai na bi su don in ga yadda za su taso ni daga bacci. Sai na ga suna ta ƙoƙarin tashin wani mutum mai kama da ni da yake kwance akan gadona, kuma mutumin ya sanya tufafi irin nawa. Ta yi ta ƙoƙarin ta tashe ni daga bacci amma na ƙi tashi. Da ta ga ta kasa tashi na daga bacci, kawai sai hawaye ya ringa fitowa daga idonta. Sai na ga ita da 'ya'yana suna ta kuka. Sai na ga abin kamar a mafarki. Ya ilahi, wai me yake faruwa da ni? Waye wancan mutumin mai kama da ni? Me yasa in nayi magana ba sa ji na? Me yasa ba sa gani na? Sai ɗana ya fita da sauri. Can sai na ga ya dawo shi da babana da babata. Momina da wasu 'yan uwa dukkaninsu suna ta kuka. Babata ta rungume wannan mutumin mai kama da ni. Sai na je wajenta na yi ƙoƙarin taɓa ta da niyyar na yi mata magana, amma abu ya faskara. Sai na juya wajen babana da 'yan uwana, amma sai na ga ba sa jin muryata. Sai babban yayana ya ce ya kamata a yi mun jana'iza. Sai mai yin wankan gawa ya zo ya rika wanke wannan mutumin mai kama da ni da yake kwance a ɗakina. 'Ya'yana suka taimaka masa aka wanke mutumin, aka sanya masa likafani, aka ɗora shi akan makara. Abokaina da masoyana suka cika gidanmu suna yi ma babana da 'yan uwana gaisuwar makoki. Sannan suka ɗauki makarar suka kai ta masallaci. Kowa ya fita daga gidan, kawai matata aka bari. Sannan na yi sauri na fita na nufi masallaci. Na iske maƙwabtana da abokaina sun yi sahu a bayan liman. Hakan ya sa na ratsa dandazon masu sallah ba tare da kowa ya taɓa ni ba. Limamin ya yi kabbara ta ɗaya, ni kuma ina ta yi musu ihu ina cewa, wai ba kuke sallata ne? Gani a nan a tare da ku. Ba ku gani na? Ba ku gani na ne? Magana nake muku, ko ba kwa ji na ne? A lokacin ne na fitar da ran cewa ba za su kula ni ba. Sai na kyale su suka gama sallar su.
ni kuma na nufi inda makara take. Na cire likafanin don in ga fuskarsa. Kawai sai na ga ya buɗe idanunsa ya ce min